Wato kin san wani abun da nake so ki gane. Ni fa tun da nake a rayuwata ban taba ganin kyakkyawa kamar ki ba. Shi yasa na ce miki akan ki ba abin da baran iya ba, ina mugun son ki. Amma dai baka bani kuɗi. A'a kin san me yasa ko a lokacin bana baki kuɗi? Ban fara aiki bane. Amma yanzu zan iya baki ko nawa ne, kuma ni akan ki wallahi zan iya haɗe zuciya mu. To ka burge ni. Yanzu ke me kike so ne na burge ki? Kuɗi zaka bani. In na baki zaki ji daɗi? Eh mana. Ka. Idan wannan ne ni da nake da ina da yanzu to kin gane zan shafe wata da wannan ko ita kike so? Duka zaka bani. A bari zan shafe wata da wannan sai in baki 100. Kana ba ta zanci ubanka. Kana ba ta zanci ubanka. Kuma durin uwa. Wallahi kai munafiki. Me nama? Wallahi ubanka zanci. Me dalili? Yanzu kai ce mana kai idan yarin kan mu dinga ba mu yan mata kuɗi akan kuɗi bara ya muka yi da kai jiya. Wallahi Nisa'u ta karya mun zuci. Ta karya ma zuciya. Ai ko wallahi ni ma na karya ma muka. Nisa'u ta wallahi na karya ma muka. Na rantse ma da Allah. Ka kuɗin nan. Nisa'u ta karya mun zuciya. Riban Allah ka yafe mu. A ni baran yafe ma ba wallahi to yanzu kawo wani abu. Munafikin banza munafikin wood munafikin banza munafikin wood. Sha. Kika tafi.